danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya. A cikin barci ko farke fuskar ki nake son kalla, matsayin ki daban a idona, kaunar ki bazan daina ba. A cikin barci ko farke fuskar ka nake son kalla, matsayin ka daban a idona, kaunar ka bazan daina ba. Za a binciko tarihi na za a shaida ke ce fari, san kina nan tare a zuciya ta yayi mini dauri, mun zarce harshe da haƙori ba saɓa ni balle sharri, inga mun wuce gori sunanki ne daren alkairi. Duba samaniya kinga adanta haske suke taurari, hasken gidanki nake so shi yake saka min annuri, idan ba ke tamkar bindiga na kyamar shin dori, ki kula min da kanki sahiba kar ayi min gori, zana so ki yi kokari mahasada na cikin gari, mukunyata su mu nuna halacci su san ba za mu rabe ba. Ki nake son kalla, matsayin ki daban a idona, kaunar ki bazan daina ba. A cikin barci ko farke